Sanannen abu ne cewa akwai kalmomin Larabci da yawa a cikin yaren Indiya kamar yadda suke da yawa a cikin yaren Hausa. Amma shin kana da sanin cewa akwai wasu kalmomin da suna cikin yaren Hausa, cikin yaren Indiya, cikin yaren Larabci kuma da ma'ana guda ɗaya? Tabbas akwai su da yawa amma har mu tsakuro kaɗan mu ba da misali. Misali kalman asali wanda da Hausa tana nufin ainihi. Misalinsa cikin jumla a yaren Indiyanci, are dek, ye fesa to asali na yi he, nakli he. Misalinsa a cikin yaren Larabci, ana la aghtabu aslan. Kalmar mu ta gaba ita ce kalman sukuni. Misalinsa a cikin yaren Indiyanci, me is shahar me rahe kar mujhe bahut sukun milta hai. Misalinsa a cikin yaren Larabci, ba'da waqtin tawil wajadtu sukun al-aish fi hadhihi al-qarya. Sai kalma ta ƙarshe wato kalman intaha wanda yake nufin ƙarshen abu. Misali lamarin wani ya zo intaha, ya zo ƙarshe. Misalinsa a cikin yaren Indiyanci, a jiki garmi intaha tak pahunch gayi he. Misalinsa a cikin yaren Larabci, masha Allah intaha amalul yawm. Wannan kaɗan daga ciki kenan. A wani bidiyon na gaba insha Allah da mu ƙara zuwa muku da wasu, amma kafin nan akwai wasu kalmomi da ka sani ire-irensu muna jira a kawo mana.